suna ganda isowa kuma muna ganin dan barhada din za dan babun dadin shi ma ga haitan wanda take dauke da wakilin gwamnatin jihar Jigawa da girma kakakin majalisar dokokin jihar Jigawa right honorable Haruna Ali dan jatin kayar Ganduje kauga ma Alhaji Sani Sani Zaburan sai kuma ainihin a tsohon dan majalisa mai gudun wanda tsohon shugaban karamar hukuma haɗe da na jami'in shambujan jiki wannan tawagar kuma dan marikin haɗe da hakimin waje Alhaji Hassan Mainu kenan ga shi nan yana rike da sandarsa ta mai girma sun sun yamma na farko ainihin ga shi nan yana taɓa rage su ba a hankali zai zai gaisuwa da rufar manyan baki artas aminu kani shi ne ke tabbata isowa wannan wuri idan ya gaisuwa sai kuma mai girma ka tukar hadija to alhamdulillah da mai girma sun sun yamma na ya gaisuwa zai zo wurin tsaya wasu ya tsaya sai kuma mai girma ka tukar hadija hakimin garin gabas ga shi nan yana gaba isowa wannan wuri ga shi na alhaji musa ibrahim ga shi nan alhaji nasu a riga nan zai gaisuwa ga rufatar mazuni a ainihin hakimin nan da kansu ya hau mai girma ɗan wato ga hitan yana taɓa doki sannan akan hankali zai zo gaisuwa ga wannan rufa ta manyan baki mai girma gashi nan hakimin ɗaya daga cikin gundumomin da suke karamar hukumar kafin hausa kenan gashi nan na zuwa zai zo gaisuwa ga wannan rufa ta manyan baki mai girma muna fata alkhairi gashi nan na sanye da fararen kaya da sandansa ta gidan cincaras da farin rawani da farin gilashi to alhamdulillah gashi nan yana gaisuwa ga wannan isuwa wannan wuri dan masani shine shugaban kungiyar kwararrun akawuntoci ta kasa gaba daya to ga suna zuwa don za su gaisuwa da wannan rufata manyan baki da wakilin nasa da ya hawa kamar da wannan kati ya nuna mana alhamdulillah alhamdulillah ga wakilin ɗan masana ɗaya a zama ya kasance cewa za a jira zuwa mai martaba sarki wanda muna da yakini nan ba da ɗaya ba mai martaba sarki zai gaba isuwa wannan wuri da yi za ta gaba da tawagar kira ɗan galatu mai haɗe ga ɗan madama haɗe ga da kuma yana da cikin maji shi ne zai gaisuwa yayin da kuma sai ainihin dogare mutanen fada da kuma yan nufi da sauran mutanen fada su da suke gaba isowa wannan dai yan nufi ne suke gaba suke gaisuwa a halin yanzu kuma muna da yakini in kaga yan nufi to tanta sarki yana gaba isowa wannan wuri muna yiwa mai martaba sarki fatan alkhairi muna masa addu'a Allah ya sa a gama lafiya kuma da ganin yan nufi to ka san kuma masu zuwa sai dangane muna godiya kwarai da gaske da wannan yan nufi da suka samu dama suka zo suka yi wannan gaisuwa ga wannan rufatan manyan baki da waza ta gaba a right honorable Haruna Ali dan
jatin mai girma kayan tambunsi da kuma shugabanni. To alhamdulillah mai girma galadima haɗe da shugaban hakimin masarauta haɗe da gabaki ɗaya su alhaji usman abdulaziz shi ne ya so a wannan rufa ga shi ne ya rike sandan da takardu yana cikin bakar alkamba da fararen kaya mai girma ta yanzu haɗe da alhaji dauda ga shi ne yana gaisuwa ga wannan rufa ta manyan baki inda zai je ya tsaya sai kuma ta yi ta gaba ita ce togar gidan mai da waɗin haɗe da wanda su ne suke ganda isowa domin su gaisuwa ga wannan rufa ta manyan baki mai girma mai da nan haɗe da tawagar su ne suke ganda isowa za su gaisuwa ga wannan rufa ta manyan baki wanda muna da ne kamar mai da ma da kansu ya hau to alhamdulillah ga wakilai ne sun tafi kuma mai girma mai da yana kan farin doki yana riƙe da ainihin wata gudanarsa da farin hankici lokacin da aka hau yakan zo ya yi kirari a madadin hakimai dangane da irin abin da aka saba to da musamman da kowace da zai yi kirari to gashi nan dai gane da sanda zai yi duka da wanda Allah ya ɗorawa to alhamdulillah mai girma wakilin da rufa a ya gaisuwa ga manyan baki da muke tare da su a wannan rufa ta manyan baki to alhamdulillah to gashi ne na kirari gashi ne na kirari dama al'ada da kuma haɗeja yana ɗaya daga cikin dakaru da suke jagorantar mayaka a da isowa wannan rufa ta manyan baki yana riƙe da sanda ta kandini mai girma girma shi ma na ɗaya daga cikin dakaru da wannan masarauta take ji da su kuma a kullum an yi wannan hawa yana kirari a madadin hakimai cewar suna yi wa mai martaba sarki a kandis to alhamdulillah da girma girma haɗeja yana ƙara ainihin alwashi cewa duk da a tura su ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa duk da ta bashi da girma girma haɗeja idan mai uban ƙasa mai martaba sarki shugaban mai salako na jihar jigawa da zarar an yi zabi to da martaba zai so to alhamdulillah sai kuma ainihin bayan nufi sai dandarmu mutanen fada ga su ne suna gab da isowa da kan jagorancin mai girma shaɓakin haɗeja ga su yin dandarmu za su iso zo su gaisuwa ga wannan rufatun manyan baki wanda ta ƙunshi shugaban majalisar dokokin jihar jigawa wanda ya ƙi gwamnatin jihar jigawa to alhamdulillah ga dandarmu na mutanen fada da kan jagorancin mai girma shaɓakin haɗeja to a gaishe ka tunaki muna godiya ƙwarai da gaske dandarmu ne suke gaisuwa ga wannan rufatun manyan baki wanda ta ƙunshi mai girma shugaban majalisar dokokin jihar jigawa right honorable haruna aliyu dan jatin kayar dan dutse wanda shi ne ke wakiltar gwamnatin jihar jigawa a yanzu shi ma ya kasance a daga cikin da su tafi mai martaba tare da wakilin gwamna su gaisuwa ga wannan jagora namu dangane da wannan hawa da kuma da yakinin Allah da ya ma zai fada lafiya muna yi wa dukkanin manyan baki fatan alkhairi muna musu wato suka yi gaba subhanallah to wannan shi ya nuna cewar mai martaba sarki yana dab da isowa wannan guri yan uwa da abokan arziki don haka a daidai wannan lokaci mai ta fari ne hawan da za a yi gobe muna zo kuma ana sa a hausa lafiya a bayan lafiya kuma jawabai da za a yi yanzu ga al'umma muna fatan al'umma za su saurari wannan jawabai da za a yi a matsayin sako ga wanda bai zo wannan wuri kuma muna da kafafen yaɗa labarai da daman gaske wanda muna da tabbacin cewar za su gabatar da dukkanin abubuwan da ake kan gabatarwa a halin yanzu kai tsaye domin mai sauraro da bi irin hidimar da aka yi a wannan makaranta ta haɗe da haka da zara an ba mu umarni za mu shiga uban kasa mai martaba sarki domin zai gabatar da jihar mai martaba sarkin haɗeja shugaban majalisar sarakuna ya an tunkaro wannan rumfa ta manyan baki inda akwai ambasada Ahmed Abdulhamid Malamadori akwai shugabannin ƙananan hukumar haɗeja kaugama da kafin hausa akwai yan majalisar dokoki ƙaramar hukumar da zara an ba mu umarni za mu shiga uban kasa mai martaba sarki domin zai gabatar da jihar
Thank you.